Assalamu alaikum. Ban taba yin video recording akan wani bil adam ko ma waye ba sai wannan karan kuma kama delegate da ku nake kowa ya san cewa na fito takara sanata. Allah ya nufe ni ban jam'iyyar da na fito saboda haka tunda kun kada ni ba ni a bani kuɗi na ina mai shaida ku wallahi tallahi duk wanda bai da 24 hours na bada zan kira suna sannan za a ji kira da rahoto dan ban cina nan bana nan ba babu kauna uwa ta balle ta nan ubana bari a ce kuɗi na ba za su ciwo kai ba naira ɗaya ba zai ciwo a damun da kuɗi na delegate yawa kusan inda ne na samu kuɗi na biya ku akan ku zaɓe ni amma kuka ta amana ta wai ne kuka zaɓa da ko ko shi kenan na gode Allah shi sa ba ku jam'iyya ba da na buɗe niyya da na buɗe tallan jam'iyya to ban ka jam'iyya ba kuma zan canja shekara zuwa jam'iyyar nan